Assalamu alaikum. A yau a cikin wannan bidiyo namu na biyu akan TradingView za mu koyi yadda ake amfani da wani tool da ake kiran shi Fibonacci retracement. Fibonacci retracement a TradingView ɗin. Yana ɗaya daga cikin manyan tools da traders suke amfani da shi. Idan ka koyi amfani da shi za ka iya gano inda za ka shiga trade, inda za ka saka stop loss da kuma inda za ka saka take profit ɗinka ba tare da ka dogara da wani signal group na wasu ba. Shi Fibonacci tool yana taimakawa traders su gano levels inda farashi zai iya dakatawa, zai yi bouncing ko kuma za a samu reversal. Sannan ana amfani da shi wajen retracement zones, ma'ana lokacin da farashi ya tashi ya tafi uptrend sai ya dawo kaɗan aka samu pullback kafin kuma ya zo ya ci gaba. Wannan shi ne abin da yawanci traders suke amfani da shi a kai. Shi yasa wani lokacin idan ka shiga signal group ba na tantama za su yi amfani da wannan tool ɗin ne kawai su baka nambobi su ce ga inda za ka shiga ga inda za ka fita shi kenan. Wannan kai ma za ka iya yi wa kanka insha Allah. So akasari idan bullish ne za ka ɗauko Fibonacci naka high inda kasuwa ta fi kowanne faɗuwa, daga wajen za ka zana shi zuwa sama sai ka je can inda aka samu highest point inda kasuwa ta gama zuwa can sama kafin ta fara saukowa sai ka bar shi a wajen. Idan ka zana to a wannan ne zai baka right tools ɗin da kake buƙata da za su yi maka amfani. So bari mu duba wannan chart ɗin mu gan shi a aikace yadda yake. Da farko dai idan ka shigo tunda a waya ne kawai ka zo ka kai tsaye kar ka je wani waje, ka zo ka samu wajen pencil ɗin nan kawai ka danna shi. To zai yi displaying maka abubuwan da suke kan favorite. Na cire shi a can ne, kai ma za ka iya cire shi sai ya zamana ka same shi a nan don ka samu isasshen space. So ga shi nan wannan shi ne. Za ku ga ya ɗan yi kama da wannan layin da kuma wannan. So kar ya baka confuse, ka lura sosai za ka ga bambancin nasu. To idan ka danna shi kamar yadda na faɗa za ka samu inda kasuwa ta faɗi sosai, daga nan za ka yi zuwa sama inda kasuwa ta gama tsayawa. To a case ɗinmu yanzu a wannan chart da muke gani na 4 hour akan Ethereum, za mu iya ɗaukan misali inda kasuwa ta gama faɗuwa a nan shi ne a daidai wannan. Shi jan nan kenan ba koren ba, wannan ja ɗin. Sannan inda kasuwa ta zo ta tsaya shi ne wannan last week ɗin koren nan da kuke ganin shi. Sorry. Wannan week ɗin. A nan kasuwa ta zo ta tsaya. So mu target ɗinmu koyaushe dama mu spot trading muke yi. So ba ruwanmu da ɗaya opposite ɗin balle in faɗa muku yadda za ku yi daga sama ne zuwa ƙasa, ba mu da matsala da wannan. So daga ƙasa ne zuwa sama, daga ƙasa zuwa sama kai da kake spot trading kenan. So bari mun ɗauko tool ɗinmu bari mu zana shi mu ga abin da zai bamu. Kamar yadda na faɗa in dai ka ɗauko tool zai baka wannan cycle ɗin. Ga shi nan. So sai ka jawo shi ka zo ka daidai nan ƙasa inda week ɗin nan ya ƙare nan. To wannan shi ne inda kasuwa ta zo ta koma sama. Dama ana duba previous ne, ma'ana na baya kaɗan wadda bai yi nisa sosai ba, inda kasuwa ta tsaya kafin ta fara yin sama. To sai ka danna shi ka riƙe, sai ka ja shi zuwa sama daidai inda wannan koren ya ƙare, week ɗinsa ya ƙare kenan, daidai nan sai ka tsaya. To in kun lura za ku ga su nan ya tara mana wasu layuka nan ga su nan da yawa wanda duk kowanne da amfaninsu. To amma ni na ce muku salon koyarwan shi ne duk abin da ba su da amfani a yanzu cire su zan yi, zan nuna maka straight to the point, ba zan gaya ma duk abubuwan da za su rikita ka kafin ka gama ka rikice ka kasa gane ma ya za ka yi ba. Abin da suka fi amfani da su za mu yi amfani. Saboda haka mu shiga settings ɗin wannan Fibonacci ɗin mu yi editing mu ga abin da za mu iya amfani da su kaɗai. To ya za ka yi ka shiga cikin settings ɗin shi? To wa'innan boxes ɗin ƙwaya biyun ga su nan, wannan ko wannan. Kowannensu a ciki za ka iya danna shi sau biyu to zai kai ka cikin settings ɗin Fibonacci sai ka danna shi. So wannan ga shi nan. Ka shigo cikin settings ɗin shi kenan. To abin da za mu lura da shi wa'innan da kuke gani ga su nan wa'innan.
duk su ne wannan layukan. To amma duk kusan ba ma buƙatar su, muna buƙatar ina ga 5 zuwa 6 ma sun ishe mu, ba sai mun je mun rikice gaba ɗaya ba. To wa'inne ne suka fi muhimmanci a ciki? Na farko, ba ma buƙatan wannan, sannan bari na mana unticking ɗin wadda ba ma buƙatan su. Ba ma buƙatan wannan, sannan ba ma buƙatan wa'innan. Wa'innan su ne kaɗai wadda za su mana amfani, su kawai muke buƙata a yanzu for now kenan, wanda kuma still yana ɗaya daga cikin basics ɗin da idan ka koya ya ishe ka, ba sai ka rikita kanka ka tara abubuwa masu yawan gaske ba. Wa'innan kaɗai sun ishe ka a basic, kuma za ka yi amfani da su lafiya ƙalau, za ka shiga kasuwa kuma ba ka da matsalan komai. So wa'innan su ne, sai ka je ƙasa kuma akwai settings da za mu ƙara yi a ƙasa, sai ka je can ƙasa ka tura shi. Idan ka zo sai ka yi unticking wannan background ɗin, ni dai haka nake yi, sai ka danna wannan, ka cire shi a cikin background ɗin. Sannan akwai su rubutun, ni ba na son su nambobin su zauna a gefen hagu, ina mai da su dama. Sai ka yi selecting wannan, sai ka mai da shi right. So wannan ka mai da shi dama kenan. Sannan ni ina ɗan ƙara girman rubutu, ga shi nan. Za ka iya ƙara in kana so, za ka iya barin shi. So ni gaskiya ina ɗan ƙara girman shi. Sai ka danna OK. To alhamdulillah, yanzu in kun lura za ku ga duka wa'innan background ɗin sun tafi, amma ga layuka kuma sun zauna mana a nan. Bari in ɗan buɗa mana shi su fito fili. Yawwa, to alhamdulillah. So wa'innan layukan su ne nambobin da iya kaɗai za mu iya amfani da su, wanda za su taimaka mana. So ga bayanin su kamar yanda yake. Su wa'innan layukan suna wakiltan key levels ne, key levels suke wakilta. Yanzu wannan 0.236 ɗin, kada ka ce wani settings ne, kowane Fibonacci za ka je ka ɗauka, za ka samu wa'innan settings ɗin gabaki ɗaya. Ba ka buƙatar wai sai ka rubuta su, ko kuma ka ce ka ga ba irin wa'innan ba ne. In dai ka bi yanda na yi na farko, za ka same su suma. So wannan akasari ana iya sa take profit a 0.236 nan da kuke gani, sannan kuma 0.5 shi ma yana wakiltan kamar confirmation lokaci ne na wajen samun entry, but amma golden ratio ɗinsa shi ne wannan na ƙasan 0.5 shi ne 0.618. Wannan shi ake kiran shi da golden ratio a Fibonacci. Entry level kenan. So akwai kuma 0.786, shi ma idan kasuwa ta zo ana iya shiga kasuwa a nan wajen. Ana iya shiga kasuwa, sannan kuma ana saka stop loss a ƙasa da nan kenan. Ana iya sawa a ƙasa da nan. To abin da za mu ƙara lura da shi shine, akasari entry za mu nema ta dalilin wannan. Shi ne me yasa za mu nemi entry ta dalilin wannan? Idan ka lura a 0.618 ko 0.5 ɗin nan, to a nan za ka samu kasuwa za ta juya, daga nan za ta iya komawa. Akasari yana iya faruwa haka, based on abin da ya faru a baya ake ba da wannan prediction ɗin. So za ka nemi entry ɗinka a tsakanin nan kenan. A nan za ka nemi entry ɗinka, sai ka ga cewa confirmation kake nema na candlestick, kawai sai ka shiga kasuwa a wannan wajen. Muna buƙatan kuma mu yi amfani da wancan line tool namu na long ɗin, domin mu ƙara gane inda za mu yi settings abubuwan mu. To sai ka ja gefe kaɗan, sai ka koma nan, sai ka ɗauko ga shi nan long position, wannan kenan, sai ka danna shi. Ka zo daidai kamar daidai nan, sai kai clicking nashi. Okay, to akasari ana neman stop loss, dama za ka sa shi daidai wajen nan, ƙasa da wannan kenan. Sannan take profit ɗinka zai zama zuwa nan, ko kuma ka sa shi kusa da previous high ɗin, ma'ana daidai wannan candle ɗin kenan. So zai zama ƙasa da shi kaɗan. A nan za ka iya sa take profit ɗinka.
entry kuma zai kasance a 0.5 ko kuma ya zo golden ratio ɗinka 0.618. Akasari wani lokacin ma kana iya jiran shi ya zo 0.786 ɗin kafin ka shiga kasuwa kenan. Wannan shi ne a taƙaice na taƙaita muku bayanin shi Fibonacci retracement, yadda za ka yi amfani da shi a matsayinka na beginner, kuma kai ma shi ma professional ɗin baya wuce abin da yake yi kenan, domin shi technical analysis bari in faɗa muku wani abu, baya buƙatan ka tara duka tools kowanne sai ka yi amfani da shi, sai ka ƙware ka yi kaza ka yi kaza. Hikimar shi ne ka samu abu masu amfani ka yi amfani da su, su kawo maka riba. Dama riba ka je nema, neman alheri ka je, ka gano abin da zai sa ka shiga kasuwa ka samu alheri kawai ka fita, wannan shi ne. So idan insha Allah muka ci gaba, akwai abubuwa da dama akan trading view za mu ci gaba da kawo su insha Allah, wanda za su taimaka wa beginners ɗin. Sannan daga ƙarshe, dukkan wayannan abubuwan da muke ba fa financial advice bane, muna yin ne for education purpose, domin cewa mutane su koyi ilimi, sai ka je ka gwada abin ka ga yadda yake. So wannan shine ƙarshen bidiyon mu na Fibonacci retracement. Yana da extension ɗin shi, but amma for now tunda abin beginners muke yi wa abu, insha Allah zuwa gaba kaɗan za mu yi bidiyo na musamman akan extension ɗinsa shi ma, Allah ya yarda, da wasu ƙarin tools ɗin. So duk mai da tambaya sai ya ajiye mana. Sannan muna buƙatar da Allah mutane ku je ku gwada kamar yadda kuka yi na baya, sannan ku sa mana a comment section, in Allah ya yarda mu ga. Wannan zai ƙara mana ƙarfin gwiwa mu ga cewa lalle karatun na isa inda ya kamata. To Allah mana jagora. Assalamu alaikum.